mu yawaita ambaton Allah ya hana mu zama muna taɗi. Yana cikin babban abin da muke asara a zamanin nan shine taɗi, surutu, babu aiki. Bayan Allah na kwarai in suna da leisure time sukan zauna su yi ta ambaton Allah dai, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mu zo masu yawan ambaton Allah. La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Kada ka bar harshen kai bushe daga ambaton Allah. Sheikh bin Bas Allah ya ji kansa yana karantarwa, ko tambaya ake karanta zaka ji shi a microphone yana astaghfirullah, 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 subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah. Ba zai iya jira a yi tambaya baya ambaton Allah ba. Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, tsakanin loma da loma a cin abinci sai ya yi tasbihi zuwa ga Allah. Allah kuma ya taimake su a lokacin ba su da abubuwa na kacaniya na intanet yanzu, so da duk lokacin su kai ambaton Allah yake karewa. To Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da intanet ta inda zai zama mai amfani kuma hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Mu daina surutu, mu riƙa ware lokaci na ambaton Allah, saboda Allah ya kira bayinsa na kwarai da wannan.